abin kauna bai san rabe inda ya koya rabe duk nishadi na yayi tarwatsewa sirrin farin ciki soyayya ba ta kurawa bai so a so shi kan so ba abin da ba zai iya ba na durkusa akan gwiwata idan kuskure ne ki yafiya garan dankin kama ni na har magana neman kina karaɗe kauye na koma birane fito na ganki ni kallon kauna kin ji arewa suran da ke cikin raina duka ne zan bayyana soyayya tsaye na ta kaye mini illantarwa ni ba ni fasa yarda domin kin zama rayuwa manta da ke hakan ban san yaushe ne zan iya ba kukan nani nake da gishirwa ba ta gushe ba duk da na asali rabuwa ba ta zamto mutuwa ba amma ki shaida yin banganki ba gida ba zan koma ba dan babu lafiya dan baki ba zan iya ba da shan da ke min wata ɗa ba zan so ta girbi ba na zo da lallama hauraji ba zan fara gwaji ba garin ya yi shiru san ba na jin ko da tsuntsaye ina zan bincika da na san ke ba ki da kawai na zama majanun kanki bai shakar kowaye hakan ne mai kiyau na kodi ya zafin sawaye ba za na so ki dan kyau ba ko dan surarki sai dan halin ki haƙuri na sanyo mani na kure ki to kare ki manta da ma tausayi alkairi na afuwa ra'ayina kanke ba zai canza ba na tambaya gurabe an ce baki abokin gaba dokar ki kirkire ta a kaina ni ba a zan jure ba kin kwamfure ki karba a sanya shi yar baba da a zuciya abadan nima ba a za ki fice ba kallo wani ruduwa ya zamo na yi wa mata yi san ba su birge hali su ra'ayi na sauti daga areoblog.com